halin su ya jiki da sauki wallahi tallahi wallahi ai accident ba da gaskiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum, ya gajiya? Lafiya. Ya aiki? Lafiya, ya kwana biyu? Sai godiya. Da Allah ina tambayan Malam Yusuf ko Allah lissa wani a cikin ku ya san shi. Malam Yusuf Jega. Okay, to ai ni ne ai. Okay, kai ne? Wallahi ni ne. Malam Yawwa, Malam Yusuf zaka iya kira min number wayanka? Sosai ma kuwa. Bismillah. 080 za ka iya gaya min wani irin suna ne akan voters card naka? Yusuf Suleiman ne. Kwarai. Wallahi naka ne kwarai. Wallahi wannan kudin naka ne. Malam dama kai kasance abun nan kudade na? Wallahi ne. Wallahi to assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ashe har yanzu akwai irin ku? Wallahi akwai. Gaskiya kai dan aljanna. Ai a gidanmu ma da kake kallo kullum samun albarka a gida. Ai dole. Na san ina mutuwa kawai wuciya da ni za a gida. Insha Allah. Ba a jira kawai ina wuciya. Insha Allah. Wallahi madalla. madalla. Wallahi bayan na taho kenan sai na da wasu yan iska. Suka tare ni suka kwace kuɗi. Kana ganin sa ba za ku wuce da shi ba? What? Kai, an kawo mana karanka, Malam Yusuf ka da kiɗan shi, haka ne ko ba haka ba? Ƙwarai ranka ya daɗe, ni ne na dake shi. Yeah! Ni na karya shi ne sai Allah ya taimaki yaron kawai sai ya ware. Let's go! Don me yasa? Ranka ya daɗe yaron nan baya jin magana. Kullun da safe sai ya zo ya cire min zana. Kullun sai ya zo ya cire min zana. Ranan sai ya zo. Ya cire kenan na bi shi da gudu. Sai ga baban sai nake cewa wallahi in har ya sake cire mun zana sai na duka. Budan bakin baban kenan sai ya ce wallahi in na da ka masa yaro sai ya daure ni kuma a lokacin ba da kudin da in ya daure ni zan iya kunce kaina kawai sai na rabu da shi. Yanzu na samu kudin da idan ya daure ni zan iya kunce kaina sai na baje shi. What? मुख भी कैसी चीज रब्बा बंदे नू पढ़ने पा दिंदी जे आ जावे किते आई ते राजे तो भीख मंगा दिंदी ये दुनिया भजी फिरदी आ जिंदगी च बड़ियां थोड़ा ने जे ढिड ना होवे कोई ना रोवे ये मसला सारा रोटी दा जे ढिड aiki Ajali bubu malalaci ya yi iska bubu ya gida to madalla bubu ka dalice Allah sai ya saka yi madalla dan Baba tsaya. In shi bai ji ka ba Allah ya ji ka. In dan ka mutu za ka sha wuya. ai ni yarinya barin gaya miki mutuwa kan aina mata nisa mutuwa tana shigowa tana zuwa mutuwa zan yi haka in gan ta wuce shikenan sai in tashi Kakanka da kakarka da kanwan mamanka da yayanka me yasa baka ga su tsugunna ba har ka bari mutuwa ta zo ta wuce da su. danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode.